Kauyen Mbormi da ke da tazarar kilomita 4 daga garin Bajoga Shelkwatar karamar hukumar Funakaye a jihar Gombe. Gari ne mai dimbin tarihi domin yana da ganuwa mai dauke da rami mai zurfi irin na Tsaro a karni na 20. Sai dai biyo bayan kisan Sarkin Musulmi Sultan Muhammadu Attahiru na ɗaya da 'ya'yansa biyu Limamin Sokkoto Malam Abdullahi da mabiyansa sama da 600 da sojojin Burtaniya suka yi. A yanzu ƙauyen na Mbormi babu shi babu dalilinsa, koma bayan kabarin Sultan marigayi Limamin Sokkoto da na Major Francis Charles Marsh, sojan Burtaniya da aka kashe a lokacin wannan gumurzu. A yanzu dai yankin cike yake da gonakin dawa da na wake, sai bishiyoyin aduwa da na kuka da ke alamta zaman mutane a wurin a shekarun da suka gabata. Wannan kabari da kuke gani shine kabarin Sarkin Musulmi Sultan Muhammadu Attahiru na ɗaya, wanda ya mulki daular Sokoto daga 1902 zuwa watan Maris ɗin 1903, wanda kuma a wancan lokaci tura mulkin mallaka suka yi mamaye a wannan daula ta Usmaniya, wanda hakan ya nuna cewar ba zai iya yin mubaya a gare su ba, ya kamo hanyarsa ta tafiya gabashin duniya, wanda a wannan yanki na Mbormi daga garin Bajoga Shelkwatar karamar hukumar Funakaye a nan jihar Gombe, a wannan kushewarsa ta kasance bayan karaskiya da suka yi da sojojin Burtaniya, inda suka yi masa kisan gilla da shi da 'ya'yansa biyu da Limamin Sokkoto na wancan lokacin, har ma da wasu almajiransa da suka haura 600. Da kusan dai za a iya cewa a yanzu wannan kabari, kamar yadda mazauna yankin suka nuna mana, masu ziyara sukan zo a ranakun Litinin da ranakun Juma'a, sai dai ba kamar yadda aka saba a baya ba. Hukumomin Burtaniya na da yakinin cewar sake zaman jama'a a yankin na Mbormi tamkar faduwar daular su ce. To ai wannan dama propaganda suka abin, ai da suka wannan barnan su ai barna suka yi, wanda zai adalci ko Kirista ne ya san su sun zo sun yi barna ne, tunda sun yi barna sai su umurci waɗanda suke ainihin kula da wurin, sarakunan wajen, da cewa kar a bar kuma wurin ya rayu. In ya rayu to ainihin wai daular Baturen kuma za ta rushe. Wannan shi abin da suka bari kenan. Mu anan camfe-camfen da ya tasiri shekara da shekaru. Tarihi ya nuna cewa jikokin Sultan Muhammadu Attahiru na ɗaya da suka tsira a lokacin yakin na Mbormi kuma suke zaune a ƙasar Sudan, su ne suka killace kaburburan magabatan nasu. Jikokin waɗanda suka yi gudun hijira daga nan ainihin daga Sudan, akwai mataimakin shugaban ƙasar Sudan Albashir a wancan zamani a 1999 suka kawo ziyara, tun da kakanninsa na cikin wanda suka tsira, to shine kawo ziyara jin ya zo ya sauka ta wajen Sarkin Musulmi Sokoto, aka hada shi da fadan Gombe zamanin Sarki Shehu bai rasu ba, ya hada su da Sarkin Yakin Gombe, ya zo ya samu Muhammadu Koiranga hakimin lokacin, shi kuma ya mini magana, muka taho muka je da su, to da suka gane suka tambaye muka ba su amsa, da suka dauki kuɗi suka bar ce a killace wannan it was 1999. Hukumomi a jihar Gombe sun yi yunkurin gina masallaci, makaranta da ɗakin karatu a gefen katangar da ke kewaye da kabarin Sultan Attahiru, baya ga rijiyar kankare da wasu bayan Allah suka tona domin samar da ruwan sha da na alwala ga masu ziyara da aka ce sun fi zuwa ziyara a ranakun Litinin da Juma'a. A zamanin mulkin wani gwamna na Gombe da ya gabata ainihin Ibrahim Hassan Dan Gombo, shi local government chairman na lokacinsa ana ce masa Usman Ribadu, wanda a wancan zamani shi Ribadu ya mini magana cewa ainihin ga wani shiri da ake a hukumance, ainihin ko gwamnatin jihar Gombe ce ko kuma na Funakaye ne, I don't know, cewa za a ainihin gina ainihin library da ainihin wasu azuzuwa haka, har ma da masallaci sun fara ginin, kuma abun ya tsaya ta gabas da Hubare. Kamar yadda kaburburan Sultan da na Liman Abdullahi suke tsakiyar gonaki, shi ma kabarin Major Marsh na tsakiyar wata katafariyar gonar dawa. Masu hikimar magana na cewa makashin maza kan karshe. Wannan gini da kuke gani da ke tsakiyar wata gonar dawa shine yake kunshe da dandamali inda aka binne gawar marigayi Major Francis Charles Marsh, wanda shine sojan Burtaniya da ya jagoranci mayakan da suka yi gumurzo da Sarkin Musulmi na 12 wato
Muhammadu Attahiru na ɗaya, inda kuma suka sheƙa da shi Barzahu. Duk da ƙarfi da Burtaniya take da shi a wancan lokaci, da ƙarfin soja da ƙarfin mulki da suka yi, to wanda ya jagoranci yaƙin dai ga inda suka bar shi. Duk da cewa masana sun bayyana mana cewa a baya akwai lokutan da 'yan uwansa sukan ziyarce shi daga can ƙasar Burtaniya, to amma a yanzu za a iya cewa kamar sun yi watsi da shi. Wannan yana da kyau ya zama izina ga dukkanin wani ɗan mulkin mallaka, ko da na bayyane ne ko kuma na ɓoye irin na yanzu da ake yi. Duk da haramta sake gina gari a yankin ƙauyen Mbormi da hukumomin Burtaniya suka yi, masana na da hasashen cewa garin Bajoga zai iya mamaye yankin a cikin 'yan shekaru masu zuwa. Amma yanzu ba Bajoga ta kusan isa ba? Ai shekaru kaɗan ainihin gidaje za su je. To amma dai almuhim shine ainihin jagorancin ne ya kamata a ce da attajiran wajen ma'abuta su kune a raya wajen, saboda wurin ziyara ne, wurin wanda duk ya karanta tarihi ya san ainihin a nan ne Bature ya kammala komai. Lokacin lugar fa yana lokuja ne, lokacin da aka wannan abun yana lokuja, da aka kammala waɗanda aka kama mutum 71 nan ya ɗora su kan dabbobi da kwamandojinsa aka yi macin daga nan Bajoga Mbormi kenan, lokacin ba Bajoga, don shekaran yakin aka kafa wannan gari 1903 aka har ainihin lokuja suka yi ainihin wata 8 a tsare a cikin duwatsu. Lugar ya fito da su yi speech wanda yana na a takardu ana karantawa. Ya ɗora wani sarki sunansa ainihin Sarkin Attahiru. Bayan wannan ma Attahiru ne, Attahiru Ahmadu, wanda kuma ya wakilci wannan bayan Bature ya yi nasara shine Attahiru na biyu. Ya masa bayani wadda ya maganganu suna na a rubuce, da yake da Hausa nake magana, da Ingilishi ne zan iya kawo ababen ko a kakon faɗi kuma inda abin yake. To kaga wannan abin da ya faɗi har ma yake ce da shi your position kai Attahiru is just of the wakil of the governor general. Wato waye gwamnati jiran Lugga, to kai kana wakiltar Lugga ne. Yana da kyau hukumomi a jihar Gombe, fadar mai alfarma Sarkin Musulmi da ma'aikatar adana tarihi ta Najeriya su inganta wannan yanki na Mbormi domin adana tarihin daular Usmaniya da janyo hankulan masu yawon bude ido a faɗin duniya, sai ya zama an jefi tsuntsu biyu da dutse guda.